Assalamu alaikum jama'a. Kar ka manta ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanin sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. Barkanmu da dawowa. Sanin kanku ne akwai abubuwan da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood da yadda jarumi da jaruma suke yin abubuwa wanda bai kamata ba. A yau ma mun kawo muku fitattun sanannun jarumai guda biyu na mace da namiji wanda suka jawo kansu abin magana. Ku bi mu sannu a hankali domin sanin waye hakan ya faru. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan channel ɗinmu mai suna Shirin Fina-finai domin ganin zafafa da sanannun abubuwan da yake faruwa a cikin duniyar Kannywood da ma duniya gabaki ɗaya. Ga bidiyon abin da ya faru da jaruman ku kalla domin ku ga yadda ta kaya. A cire implant. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya kyauta, Allah ya shirye su kuma Allah ya shirye mu. Amin summa amin.